أدلة الأحكام للشيخ مالمي العلامة الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله. muna karatu cikin kitabul jami'i babu du'a'i, babin da yake karantar da mu addu'a, matsayinsa da yadda ake yin sa da kalmomin da suka kamata mutum ya yi amfani da su. A jiya mun ɗan fara bayani cewa addu'a ibada ne da Allah maɗaukakin sarki ya umarci bayinsa da su aikata. wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Allah maɗaukakin sarki ya ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai gabarin ibada na, ma'ana gabarin roƙona, sayadkhuluna jahannama dakhirina, da sannu za su shiga wutan jahannama suna kaskantattu. Dakhirin bi ma'ana aizalili. To addu'a muka ce ya kasu gida biyu, akwai du'a'u ibada da du'a'u mas'ala. Du'a'u ibada shine kalmomi na addu'o'i na ambato da Allah subhanahu, mutum zai rika ambaton Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala da su, da girmamawa da yabo, ainihin wato jinjina. Amma baka cewa Allah bani ko Allah kare ni a ciki. To waɗannan su ne du'a'u ibada, kaman kace subhanallah, kace alhamdulillah, kace la ilaha illallah, kace Allahu akbar. Addu'o'i ne da mutum yake yi amma kuma na ibada. In kai Allah zai baka lada, kamar yadda muka gani a baya a babin zikiri, yadda malam ya kawo mana irin gwaggwaban ladan da ke tattare da waɗancan ambato na zikirori da muka yi bayani. Sa'annan nau'i na biyu shine du'a'u mas'ala, shine wanda zaka ce ya Allah bani, ya Allah kare ni. Addu'a na matsaloli maluma sun kasa shi gida biyu. Da Hausa suna ce masa jalabi da dafa'i, wato abinda zaka jawo na amfani, ya Allah bani kaza, ya Allah bani kaza, Allah bani kaza, sunansa jalabi, sai su ce masa jalbu. Kundi suna raba shi kashi biyu. Dafa'i shine ya Allah ya kare ka daga kaza, daga sharri iri kaza da sharri iri kaza. To waɗannan duka nau'uka na ibada na addu'a waɗanda suke da addu'o'i na wato mas'ala. Kuma addu'a wani irin ibada ne musamman na matsala ɗin, wanda in Allah yana nufin da ya biya maka bukata ne zai baka dama ka roƙi Allah ɗin. Idan Allah baya nufin biya maka bukata sai ka ce bari bukata kaza in na tashi zan roƙi Allah, sai kaga ka kasa, babu ruwanka. Ko kuma ka ce bari ka ɗau kuɗi ka kai wa malam wane ya roƙa maka Allah, shi kuma ya kwana baccinsa. To shi yayi Allah ya biya masa bukata, alhamdulillah, tunda ka kawo. Yanzu kaga addu'arsa ta ci shi, yanzu saura naka. Ta wani mai tallan magani yace ƙarya rabi, gaskiya. Yace in ka saya, in kai sa'a ka warke, in ma baka warke ba shi dai ya warke. Tunda Allah ya sa ka bashi ka saya. To haka al'abarin yake. Addu'a ana so mutum yayi da kansa, saboda me? Saboda akwai wasu sharuɗa da sai sun cika Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yake karban addu'a. Na karanta a cikin wani littafi Durratun Nasihina, duk da cewa bayanan da ke cikinsa akwai kwashe-kwashe da yawa, wato na wani bawan Allah da ake cewa Ibrahimu bin Adhama, malami ne sufi, yana tafiya cikin kasuwan Basra. Sai suka ce ya aba Ibrahim, ya kai baban Ibrahim, qala rabbuna, ubangijinmu ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijinmu ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Fa hananu منذ dahrin, ga muna a Basra yau shekara guda
nad'ullaha fala yastajibu lana muna roƙon Allah amma kuma baya biya mana bukata. Shi Ibrahim bin Adham budan bakin sa yace ya ahla Basra ya ku mutanen Basra matat qulubukum fi ashrati ashiya'in lamuranku zukatanku sun mutu ne cikin al'amura guda 10 shi yasa ba a amsa muku addu'o'inku. Yace abu na farko araftumullaha wa lam tu'tuhu haqqahu kun san Allah amma ba ku baiwa Allah haƙƙinsa. Na biyu kuna cewa taquluna innakum min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa lam ta'malu bi sunnatihi kuna cewa ku al'umman annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam amma ba ku aiki da sunnansa. Kaga kun san Allah amma ba ku bawa Allah haƙƙinsa, ba ku bautata masa shi kadai. So nawa ne zaka samu mutum idan bukata ta taso masa yanzu kana ganin sa sallar saboda lafiya lau ba wani jarabawa da ya gitta, ciwon kai in ya same shi maimakon ya dogara ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala to sai kaga yana neman sababi da zai dora wa ciwo. Anya lafiya kuwa ginin sa ne ya fadi da rani yace ba banza ba, ya za a yi ba da damina ba gini na ya fadi ai komo akai. Kaga sai ya sake Allah ya sake tauhidi. Matsala in ya rashin lafiya nan ma sai ka ji ya dora ciwon nan an ce ba na asibiti bane kar a mini allura, kansa fa yake ciwo shi ba likita ba, kawai sai ya daura ai wato wajen mu'amala mun takawa da yawa mun zubar wani bai da hakuri shikenan sai shiga zuwa wajen bokaye daga nan ya tashi ta fada nan daga nan ko zazzaban fada can. To kaga ko kuma yana neman wani abu ne, yana neman wani matsayi ko yana neman aiki, to nan ma sai kaga matsala ya faru, shiga nan fada nan tashi can, musamman in ya tsaya takara. Duk abin da aka ce yayi sai kaga yayi, abin da jaki da rai, abin ne agwagwa da ranta, abin ne zakara da rai, wai duka ana nema ne, ai nema ne. To kada nema ko neman tsari ya haukata ka, kana da ubangiji subhanahu tabaraka wa ta'ala. Akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ud'ullaha ku roki Allah, in kun tashi roƙan Allah ku kasance cikin halin da wa antum muqinuna bil ijaba, kuna da tabbacin cewa Allah zai amsa muku. Domin idan ka musa kyarishin ka roki Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ka cika sharuɗa to ɗayan abubuwa uku zai same ka. Na farko imma dai Allah madaukakin sarki ya biya maka bukatar da ka nema din, kana son kaza ne, gida kake so, sai Allah ya maka dalilin gida din. Ko kuma Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya maka maganin wata musifa da ta tunkare ka ta dalilin wancan addu'a. Kai kana son gida, shi kuma bisa kaddara Allah ya hukunta ya kaddara cewa zaka fadi ka karye 7. To da kai addu'a yanzu sai a hana ka gidan, sai a yi maganin wancan karya. To na amfanin gidan in baka da kafa kaga babu. To yanzu sai Allah ya zaba maka wani abin da yake mafi alheri, sai ya toshe maka wancan kafar da shi. Ko kuma duka biyu, bukatar taka da ka roƙa Allah ba zai biya maka ita ba, ko kuma ba zai tare maka musifan ba, sai maka tanadin addu'an a lahira, saboda abin da kake nema ya fi ƙarfin a baka shi a nan duniya, sai Allah ya tattala maka shi gobe kiyama sai ka samu. In dai ka ɗaga hannu ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari misali, to Allah zai baka abin da ka nema. Duka ɗayan ukun nan ɗaya zai kasance. In kuma Allah bai nufin biya maka bukata, to sai ka ga baka da dama, baka iya roƙon Allah. Ayi sallah ana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kaga ka ja carbi, irin in mai jan carbi ne sai kaga ya hada 3 4 kanka ankara sai ka ji kwazo sai ya tashi sai ya tafi. Bai shi kansa in kace me yayi bai sani ba, me ya roka oho, me yake yi oho, duka babu. To sharuɗa waɗanda ake so mutum ya cika sa a takaice kuma a gurguje wajen roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala shine hudurul qalb. Abu na farko ka halarto da zuciyarka cewa kana roƙon wanda yake mai biyan bukata ne, wanda yake so a roƙe shi. Don
ubangiji yace ud'uni astajib lakum saboda haka ka tabbatar ka halarto da niyyanka sa'annan kuma ka sanya tsoron Allah a cikin zuciyanka ka sanya khushu'i sa'annan ka gabatar da yabo ga Allah subhanahu tabaaraka wa ta'ala ka gabatar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam inda hali ka fara da istighfari sa'annan ka biyar da waɗannan sa'annan sai ka ainihin biyar da addu'o'in da kake so ko bukatunka da kake so Allah madaukakin sarki ya biya maka Allah ya sa mu dace kai tsaye zamu shiga karanta hadisan da suka zo a wannan babi na addu'a da malam Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo malam yace wa anin Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu an karbo hadisi daga Nu'man ibn Bashir Allah ya kara masa yarda anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace inna du'a huwa al-ibada addu'a shine ibada rawahu al-arba'atu wa sahahu at-tirmidhi malaman hadisi hudu suka rawaice hadisin imam at-tirmidhi ya inganta shi walahu min hadisi Anas radiyallahu anhu marfu'an bi lafzi kuma yana da riwaya daga hadisin Anas Allah ya kara masa yarda hadisi marfu'i da lafazin cewa addu'a mukhul ibada addu'a shine bargon ibada walahu min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu rafa'ahu yana da riwaya daga hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda wanda ya irtifa'in sa yace laysa shay'un akrama 'ala Allah min ad-du'a yace babu wani abin da yafi girman daraja a wajen Allah da ya kai addu'a wasahawi ibn Hibban al-Hakim Imam Ibn Hibban ya inganta shi haka nan Imam Hakim an-Naisaburi da cikin Mustadrak dinsa ya inganta wannan hadisi din to waɗannan hadisai suna karantar da mu saboda sun zo da ruwayoyi daban-daban shi yasa nace hadisai amma yana iya cewa a dunkulallin ma'ana wannan hadisi ya karantar da mu matsayin addu'a yace addu'a shine ma ibada addu'a shine ibada menene yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace addu'a shine ibada saboda babu ibada da zaka yi a musulunci wanda babu addu'a a ciki misali mu dau sallah idan kace alhamdulillahi rabbil alamin du'a ibada ne godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu sai Allah subhanahu tabaaraka wa ta'ala Imam Ibn Kathir ya kawo hadisi anan a karkashin tafsirin wannan suratul Fatiha yace Allah madaukakin sarki yace na raba sallah tsakanina da bawana idan bawana yace alhamdulillahi rabbil alamin sai Allah yace hamadani abdi bawana ya gode mini idan kace arrahmanir rahim idan bawa yace arrahmanir rahim mai rahama mai jin kai sai Allah subhanahu tabaaraka wa ta'ala sai yace majjadani abdi bawana ya girmama ni ya kambana mani idan yace maliki yawmiddin ko idan kace maliki yawmiddin mamallakin ranan sakamako ma'ana ranan tashin alkiyama sai yace asna alayya abdi bawana ya yabe ni so a lokacin da ka faɗi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin duka wannan du'a ibada ne sai kace ihdinas siratal mustaqim a lokacin da kace ihdinas siratal mustaqim ko na tsallake aya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in in kace iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai yace hadha baini wa baina abdi wannan tsakanina da bawa ne wali abdi ma sa'ala bawa na yana da duk abin da ya roka to sai kace ihdinas siratal mustaqim to nan kuma ka shiga nau'in du'a mas'ala kaga a ciki kenan babu kuma sallar da ba a karantawa Fatiha kuma duk lokacin da ka karanta Fatiha wannan shine zai gudana tsakaninka da ubangijinka to sa'annan kuma idan ka zo sujada idan ka zo daga ruku'u zaka ce subhana rabbiyal azim addu'a ne shi ma du'a ibada ne subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim ko ka fada so 3 ko so 5 ko so 7 ko so 9 ko so dai bisa mara in ka fadi haka kaga du'a ibada ne sa'annan in ka ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu
duka roƙon Allah ne, girmama Allah ne subhanahu tabaraka wa ta'ala. Lokacin da ka je sujada zaka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. In ka faɗi haka so uku, sa'annan a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam can baya cikin wannan littafi ya gaya mana amma fi sujudi, amma a lokacin da kuke cikin sujada fajtahidu fi du'a'i, ku yi kokari cikin yin addu'a fa qaminun an yustajaba lakum aw kama qala, akwai tabbacin za a amsa muku. To kaga a cikin sujada zaka yi du'a'u matsala, zaka roki Allah. Wannan fage ne na roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Ya Allah ka mun kaza, ya Allah ka bani kaza, ya Allah ka kare ni daga kaza, ya Allah ka mun kaza. Kaga a cikin sujada. To kenan kaga sallah cikin ta duka ibada ne. Haka nan idan ka zo maganar zakka, idan Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim ai ka musu addu'a ake nufi. To kaga shi ma bayan sa abin da yake biyowa ayi addu'a. Sa'annan bare aikin haji labbaik allahumma labbaik, a wuri kaza ayi addu'a, a wuri kaza ayi addu'a, in an gama dawafi ayi addu'a, cikin dawafin akwai zikirori da ake yi. To duka kaga ibada ne wanda yake yana dunkule da addu'a suna cuɗanye. Azumi idan ka kai azumi, idan rana ta faɗi za ka yi buɗe baki, akwai addu'a da ake yi. To kaga dukkanin ayyuka na ibada ɗin akwai addu'o'i a ciki. Shi yasa ya ce addu'a, inna du'a huwa ibada. Lalle addu'a shine ibada kai tsaye kawai, shine ibada. Saboda haka kada mutum ya zama wai shi baya roƙon Allah, shi yayi recruiting wani malami wanda zai maza ya gaya maka shi malamin yana da capacity ɗin da ya fi naka. Wataƙila ka sassaɓan da yake yi, ɓarnan da yake yi ya fi naka, ka fi shi tsarki ma kai baka sani ba. Kyautata zato ne kake yi, ba matsala. To amma kuma a matsayinka na wanda Allah ya halitta, ka yi establishing relationship mai ƙarfi tsakaninka da Ubangiji. Ba yadda za ka yi haka kuwa sai ta hanyar addu'a. Ka zama kana da roƙon Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, kuma ga addu'o'in za a gaya maka. Mun fahimta ko? Yanzu kaga wannan kamar ya gaya mana falalan addu'a ne. Duka waɗannan hadisai da muka karanta, ko wannan hadisi da muka karanta da ruwayoyinsa daban-daban, duka yana gaya maka wato menene falala ne na yin addu'a da matsayinsa, shine ma ibada ne. Hadisi na gaba wa Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yarda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce addu'a bainal azani wal iqamati la yuraddu. Addu'an da aka gabatar bayan sallan ko kuma tsakanin wato kiran sallah da iqama ba a mai da wannan addu'a, ma'ana baya faduwa ƙasa banza. Inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu an-Nasa'i wa ghayruhu. Imam an-Nasa'i ya fidda wannan hadisi da waninsa, wa sahahu Ibn Hibban wa ghayruhu. Haka nan Imam Ibn Hibban da waninsa sun inganta hadisin, suka ce hadisi ne ingantacce. To wannan hadisi wato yana kwadaitarwa wajen yin addu'a, kuma sai ya baka lokacin da idan ma an yi addu'an ba ta faduwa ƙasa banza, shine lokacin da aka yi kiran sallah kafin a tada iqama. Tsakanin kiran sallah da iqama, to wannan lokaci ne na karban addu'a. Yadda lamarin yake, a lokacin da mai kiran sallah ladani kenan ya tashi yake kiran sallah, duk kalmomin da ya faɗa so ake kai da kake saurara masa ka maimaita su. In ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar Allahu akbar. In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. In ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kai ma ka maimaita ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ya ce hayya ala salah, hayya ala falah, sai nan ka ce la haula wala quwwata illa billah. In ya ce Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar Allahu akbar. In ya ce la ilaha illallah, sai ka ce la ilaha illallah. To idan ka ce la ilaha illallah ba ya kun gama ba, to sai ka biyar da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka karanta salatu ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سيكتي اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وأصحب مقاما محمودا الذي وعدت أنا أكي تسياوا باب إنك لا تخلف الميعاد wannan innaka la tukhliful mi'ad wannan cikaso bai inganta ba sai ka tsaya ana kaga kai me bayan ka bibiyi mai kiran sallah sai ka kai karanta salatin annabi sallallahu alaihi wasallam salatul ibrahimiyya yana da ruwayoyi daban-daban karka ji wanda ka iya shi ma yana nan ba wai dole sai wanda na faɗan ba to in ka karanta salatul ibrahimiyya wannan sa'annan ka Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammati was salatul qa'ima bayan nan to sai ka roki Allah mun fahimta ko ya Allah imin kaza ya Allah kaza ya Allah kaza ya Allah kaza ya Allah kaza ka fiskanci gabas ka daga hannayenka bayan salati bayan wannan Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma to nan kuma abu na uku ko in ce na hudu sai ka na uku sai ka roki Allah bukatunka duk matsaloli kowa yana da nasa mun fahimta ne kowa yana da matsalarsa a lokacin da shi wancan ango kudin ajo ya kare kai kuma kana da buhunanka baka damu ba mun fahimta ko kai yanzu matsalan miya shi kuma kaga maganan tuwo ne da abin da za a fara to kaga damuwanku daban-daban shi wani kuma ya haye ba ruwansa da maganan tuwo shi yanzu maganan gida yake magana damuwansa ya ƙara gida ko ya ƙara faɗaɗa gidan to yanzu matsalan shine abin da ya dame shi cikin almara wai wani ya zo yana roƙon Allah shi kuma wani bawan Allah ya zo cikin duhu an yi ruwa an ɗauke yana cewa ya Allah jarin rake na ya kare ya Allah ba su suka sun mini yawa a jarin nan na rake ya Allah ka mini dalili wai sai ya ciro 10,000 ya ce da Allah karka ɓata wannan lokaci wasu ya jefa masa to shi da wansa kenan shi ko wannan yana da shi miliyuka ne suka yanke shi kuma yana ga to kare tare masa wuri a gaban Allah a'a shi Allah mai baiwa ne yana jin kowa to sai Allah ya san ingancin wannan bayani to Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala in ya nufe ka da yin addu'a to zai biya maka bukatanka to kaga wannan bigire na tsakanin kiran sallah da iqama to bigire ne da la turaddu ba a jefar da addu'a ma'ana addu'a tabbas ana karban sa sai dai an karbi addu'a na gaya maka ɗayan wayancan abubuwa uku ne ke faruwa saboda haka babu faduwa a duk wajen wanda ya addu'a amma Allah ya biya masa bukata amma Allah ya tsare masa wani masifa da yake tinkaran sa amma Allah madaukakin sarki ya masa tanadin ladan abin da ya roka a gobe kiyama to idan mutum ya gama addu'a kuma sai ya ce raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyyan wa rasula to shikenan abubuwa hudun nan so ake yi to kaga abubuwa hudun nan sai ka bi su dake ka fara da kwaikwayon mai kiran sallah kai salatin annabi ka karanta Allahumma rabb hadhihi da'ati tamma ka roki Allah sa'annan kai raditu billahi rabban abubuwa biyar kenan to kenan idan kai haka addu'an da kai tsakanin kiran sallah da iqama to Allah subhanahu tabaaraka wa ta'ala zai amsa maka wannan addu'a hadisi na gaba wa an Salman radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an karbo daga Salmana Allah ya kara masa yarda kala yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace inna rabbakum hayyun karim lalle ubangijinku mai jin kunya ne kuma mai karimci ne karimi ne yastahi min abdihi yana jin kunyan bawansa idza rafa'a yadayhi ilayhi idan ya daga hannayensa zuwa gare shi da sunan yana roƙonsa biyan bukata an yaruddahuma sifra ya maida hannayensa zero sifiri shine sifra ba komai ba tare da ya biya masa bukata Allah yana jin kunyan bawa ya masa haka sa'annan ya roƙe shi sa'annan ya dawo da hannun ya sauke su ba tare da Allah ya biya masa bukata ba to wannan yana nuna mana shar'antuwar daga hannu a lokacin da mutum mai addu'a yake yin addu'a
ka daga hannayenka sama in ka zo roƙon Allah subhanahu wataala kenan kar ka yi addu'a hannunka sauke a ƙasa a'a in dai addu'a za ka yi ka haɗa hannayenka ka ɗaga su sama to sai dai wajen shafawa wasu hadisai sun zo da ana shafawa wasu kuma sun zo da cewa ba a shafawa imam Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya yi bayani a cikin wato Irwaul Ghalil cewa hadisin shafa ɗin bai inganta ba saboda haka an daga hannu ko ka shafa ko ka sauke shi haka babu matsala to amma dai kaga anan iza rafa'a yadayhi ilayhi yace Allah inna rabbakum lalle Allah ubangijinku kuma halicci karimun karimi ne mai karimci ne karamci mun san karamci ai wato mutumin da yake da dottaku don da mu mutanen Adamawa ne in ka ce dattaku dattijo mutum ya san wannan to karimi shine karamci kenan ma wancan mawaki yake cewa wa in anta akramtal karima malaktahu wa in anta akramtal la'ima tamarrada tamayala kibran thumma qala ana yace idan ka girmama karimi ka girmama babban mutum sai ka mallake shi amma idan ka girmama raunanan ne karamin mutum to sai ya bauɗe saboda girman kai ya rika ganin cewa ni ne ba ka gani idan jijiyoyin waya sun tashi wani kana ce masa malam ya kai haka zai ce iya haƙuri sai ya wuce amma wani kana cewa yi haƙuri to ka zunguro samaniya sarar to nan kaman ka ƙara masa to wannan marinsa ya kamata ka yi in ka auna shi kaga zai daku to sai ya sanyi bai kai ba ne ka ba shi haƙuri in ka ji ka ce mutum ya maka abu yi haƙuri ya ci gaba sai ka dawo ka talla masa mari in ka auna kaga zai daku fa ba abin da yawwa yarka ce na ce kamare shi ka yi sallama in fito malam ka ce mutum ya yi mari to bana wani in ka bare shi gara ba ka bari ya zazzage kan a gama mun fahimta to wani karamin mutum ne ana gosilo a yola 2014 can baya shikenan ni ba ankara ba mota na sai ta zunguri bayan starlet din wani ha ba da ya faka ni yana ji tun da nake dai ba taba zagi na irin wannan an bani in ci abinci ne to ba zai da ku ba na bashi hakuri har na gaji saboda kankanta ya ce ina kai hakuri ina bayan ya duba fa ya gaba abin da ya samu abin to kuma gashi kato ne kaga da irin sa inda na fi karfin sa sai ka sauke masa zajin wannan duk ina bada bayani ne akan karimci to Allah madaukakin sarki inna rabbakum hayyun karimun wato mai jin kunya ne karimi mai karimci ne shi ubangiji yastahi min abdihi yana jin kunya daga bawansa idza rafa'a yadayhi ilayhi a lokacin neman biyan bukata idan ya daga hannayensa zuwa gare shi yana ya ubangiji yawwa shi ma yana cikin sharadin karban addu'a kana son Allah ya karbi addu'an ka kace ya rab thumma zakara ar-rajula yutilu as-safara ash'asa akbara yamuddu yadayhi ila as-sama'i yaqulu ya rab kuntuna ai wancan hadisi din na wancan matafiyi da yake roƙon Allah subhanahu watabaraka kaga yamuddu yadayhi ila as-sama'i to yana daga cikin abin da ake so mutum ya daga hannayensa kuma ya ce ya ubangiji to Allah yana jin kunyan wannan bawa da zai faɗi wannan ya cika waɗannan sharuɗa sannan ya dawo da hannayensa sifir ba komai bai biya masa bukata ba wannan hadisi akhrajahu al-arba'atu illa an-nasa'i malaman hadisi hudu suka fi da hadisin sai Imam an-Nasa'i ne baya cikin su wa sahahu al-Hakim kuma Imam Hakim Saburi ya ainihin inganta su ya ce hadisi ne ingantacce to babu da lokaci wadatacce amma shi al-Bassam mai sharhan littafin Bulughul Maram ya kawo fasali guda na laduban addu'a
idan kana da project ko kana so ka yi muhadara to sai ka zo ka duba shi a wannan babi ɗin ya kawo sharuɗa wajen guda 17 waɗanda suke laduba ne na yin addu'a. Shi ne misali ya ce sharaɗin farko tukuna in kana so Allah ya amsa maka addu'anka, wai ina ga ya kamata mu taɓo ko ɗaya biyu ko biyu, ya ce ka zamo mai cin halal, ka gyara abin da zai shiga bakinka. Sa'ad bin Abi Waqqas babban sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ud'ullaha li, ka roƙa mini Allah an yaj'alani, ya sanya ni mujabud da'awa, wanda in ne addu'a ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa addu'a ba, sai ya ce da shi atayib mat'amaka, ka tsarkake abin da zai shiga bakinka, ta kun mujabud da'awa, za ka zamo wanda ake amsa addu'ansa, wanda addu'ansa ba ta faɗuwa ƙasa banza. Kuma da ya kiyaye wannan, Sa'ad bin Abi Waqqas duk wanda yayi wa addu'a mummuna ba wanda ya kwashe nikansa da waka. Don akwai wanda ya masa sharri yana gwamna, ya kawo zamanin Sayyidina Umar ya masa sharri in ban manta ba, sai ya masa addu'a ya ce ya Allah ka tsawaita rayuwarsa, ka makanta shi, sannan ka haɗa shi da sharrin sha'awa. Sai shekaru da yawa ya wuce 100 ya makancin, amma yarinya karama in ta wuce zai rinka binta kenan. Duka abubuwan sai da suka same shi. To ashe kenan sharadi na farko mutum ya tsarkake abin da zai shiga bakinsa, saboda wancan hadisi da yake cewa ya muddu yadayhi ila samai yaqulu ya rab ya rab, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ta yaya za a amsa masa? Yana daga hannayensa gashi yudilu safara, sharuda na farko duk wanda yake, in mutum yana matafi ana amsa addu'arsa. Da ya ce ya Allah ba ni kaza, Allah tsare ni kaza, Allah zai amsa addu'arsa. Matafi ba. To kuma idan saboda yawan tafiyan nasa ma bai da lokacin da zai ma lura da tsaftan kansa, saboda ash'asa a gabara ne, mai gizo ne, mai kura. Gizo shine gashin kai da zai murde ya cucure irin na mahaukaci din, saboda ba a tace shi, ba a kula da shi. To wannan suma da ya wuce over sunansa gizo, mai kura. Mun fahimta ko? To shine kuma ya muddu yutilu safara, ya muddu yadayhi ila samai. Ga wani sharadi kuma, in mutum ya daga hannaye sama za a amsa masa. Ya kulu kuma ga wani sharadin yana cewa ya rab ya rab, ya ubangiji ya ubangiji. Amma sai dai matsala, abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, abin tufafinsa da yake saye da shi daga haramun ne, an cishe shi da haramun. Ta yaya za a amsa masa addu'arsa? Kaga ashe kenan abu na farko mutum ya zamo yana tsarkake abin da zai shiga bakinsa. Sa'annan kuma abu na biyu shine ikhlasi, mukhlisina lahu ad-din. Duk lokacin da mutum zai roki Allah, ya tsantsanta niyya cewa yana roƙon Allah ne khalisan liwajhihi, yana roƙon Allah ne ya san Allah zai biya masa bukata. Wancan hadisi ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Abu na uku, inda hali, in so samu ne, mutum ya zamo yana da alwala a lokacin da zai addu'a, zai roƙi Allah. Mun fahimta ko? Ya zamo yana da me? Yana da alwala. Sannan sharadi na 4, mutum ya fuskanci alƙibla. Sharadi na 5, mutum ya yabi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Sannan na 6, mun dai buge ba, ana da tafiya, mu da muka ce za mu dan tsakuro kaɗan. Sannan abu na 7, abu na 6, yayi gabatar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya zamo al'adan Bahaushe, yace salatin Annabi 10,
mun fahimta ai sai a ce a karanta Fatiha ko kuma a ce mu haɗu a Fatiha wace tahiyya bakin salihina wannan addu'o'i ne irin na Bahaushe wata tahiyya bakin salihina to menene yasa za a tsaya a bakin salihina oho addu'a ne irin na Bahaushe tsari ne irin nasa an fahimta ko to amma yana da kyau ka fara da salatin annabi 10 da yake nufi kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim ko kace Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim wannan takaitaccen abin ne amma wanda yake mafifici a cikin salatuttukan annabi sallallahu alaihi wasallam baki daya sha'a man sha'a wa aba man aba shine salatul ibrahimiyya don an tambaye shi ne da Allah yace inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima suka ce mun san sahabbai kenan mun san yadda za mu maka sallama amma ya za a yi mu maka salati annabin yayin shiru sallallahu alaihi wa sallam sa'annan bayan dan lokaci ya bude bakin sa mai albarka yace in za ku yi min salati ga yadda za ku yi sai karantar da su salatul ibrahimiyya to wannan shine duk inda aka ce salati to wannan zaka yi shi ake a tahiyya na farko zaman farko da zama ta biyu don ka san a tahiyya in ka karanta tahiyya sai ka karanta salatin annabi a na farko kenan na biyu za ka karanta tahiyya za ka karanta salatin annabi sa'annan za ka yi addu'a anan shine muhallin addu'a mun fahimta ko za ka faɗi addu'o'i da bukatunka musamman Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil masiihid dajjal saboda fitinan wayannan fitintinu duka zaka faɗi wannan alal aqalli wannan addu'a zaka yi shi wani bawan Allah jikin magabata in ɗansa ya zo ƴaƴansa suka dawo daga masallaci to kun yi wayannan addu'o'i kun nemi tsari daga abubuwan nan hudu sai su ce baban mun manta ce ku koma ku sake sallah ba ku yi sallah ba saboda wannan addu'a da ba su yi ba saboda haka a wannan bigire akwai shi ai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam abu na 7 mala yace basul yadaini wa raf'uhuma hazwal mankibai za a daga hannaye a shimfida su zamo alal aqalli daura da ainihin kafadun mutum zai yi wannan sa'annan kuma mutum ya zamo cikin ladabi da khushu'i abu na 9 ya tambayi ya roki Allah subhanahu tabaaraka wa ta'ala da sunannakinsa kyawawa masu girman daraja Allah yace walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha Allah yana da kyawawan sunannaki sunaye masu kyawu ku roƙe shi da su idan kun tashi roƙo sa'annan kuma mutum wato yayi itirafi da zunubansa kan cewa shi mai aikata laifi ne sa'annan kuma ya roƙi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala da azama sa'annan ya halarto da niyyarsa shine ya 12 sa'annan na 13 ya maimaita addu'a da kuma wato naci wajen yin addu'a ya roki Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala naci nan nakan bada labari ko in bada misalin wannan bororo din nan da shanunsa suka bata aka ce shanunsa sun bata kuma dattijo ne yace Allah ma dattijo mi dattijo chaka dotti en basido wala lorna nam na iya maɗanansa sun ɓata ya ce ya Allah kai dattijo ne ni dattijo ne tsakanin dattawa ko babu wasa saboda haka ka mayar min shanuna ka bada min da shanuna to kaga anan shi zaka ga kaman wasa ne haka ne shi ma wani basarake da daji malam Kabiru Gombe yana bada labari yana son sarautan garin su ne yayi dawafi ya je Makka da ya dawafi ya gaji ya curbut yace ya Allah mulkin nan ba a bakin komai yake ba a wurinka menene in ka bani me zai yi dan kauyen mu da nake son mulkan nan wannan mulki ba a bakin komai yake ba ka bani kaga sai ka huta ni ma sai in huta kaga akwai naci sannan akwai tabbacin cewa ya san Allah yake bayarwa to Allah yana so ka nuna cewa shi zai baka da magudana baka da tsintsimi baka da tanadi baka da dabara baka da wanda zai maka sai shi shine gatanka Allah gatan bawa
saboda haka wannan tawadu'u yana da kyau sosai. Sa'annan kuma yana da abu na 15, akwai wasu lokuta waɗanda suke maɗaukaka, kamar ana ruwan sama, kamar kana halin tafiya, kamar tsakanin sallah da abinan ya sunansa kiran sallah da iqama. Mun fahimci wannan? Sa'annan kuma ana ribatan wasu lokuta, shine sharida na 16. Halin da mutum zai shiga, kamar lokacin da yake sujada, kamar kuma lokacin da ruwan sama yake saukowa. Sa'annan kuma wato abu na ƙarshe shine na 17 da malam ya kawo, mutum ya roki Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala da daɗin harshe. Sa'annan da wato hali na bukatuwa, nuna bukata da fasahan harshe da mutum zai amfani da su da kalmomi masu kyawu na gasken gaske. To waɗannan kuma duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama mana. Saboda haka baka bukatar neman kirkiran su, ka bibiyi addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga wani malami ya taskace mana shi cikin Hisnul Muslim. Duk addu'o'i, zikirori da kake so kowane iri ne, malami yayi kokari ya taskace su. Kuma yana da kyau mutum wanda yake son kansa da alheri ya mallaki wannan littafi. In baka da shi, ka saya, ka koya wa 'ya'yanka, ko malami ka ɗauki malamin da yake koyar da Qur'ani ya sa wannan littafin ya koya wa yaranka yadda za su yi addu'a a kowane yanayi da hali. Ban san ya muke da lokaci ba, za mu ci gaba ko lokaci yayi? To za mu dakata nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe wajen bayani, muna fata Allah madaukakin sarki ya gafarta mana mu da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.